Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallon mu a cikin wannan samun ta Aminu Online TV, especially masu Binance. To wannan bidiyon ta kuce domin Binance sun zo da wani event wanda yanzu haka event din saura kwana 3 ya kare, wanda mutanen mu gashi nan suna ta samun alkhairi, wanda ko ni ɗazu na samu 0.5, wanda a cikin group ɗina akwai wanda suka samu, akwai wanda ya samu $10, $15, akwai masu $50 ma a ciki lafiya lau. To insha Allah inda ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan zaka san yadda ake abin nan ba tare da ka sha wata wahala ba. Kawai deposit ne zaka yi da naira, idan ka deposit sai ka je ka yi rolling, zaka ga abin da Allah ya sa zaka samu. Idan da rabon ka sai ka samu $50, zaka iya samun $10 ko 15 abin da ya sama shine. Kuma sannan ba kowa ba gaskiya, amma gaskiya ba kowa suke ba dama yayi participating ba, amma in dai ka dan aiki da Binance ɗinka insha Allah za su baka dama ka yi participating. Wani ko ya je sai ga sun ce mai irin you are not qualified ko menene, saboda irin mutum da irin ma wanda suka bude Binance wannan da dadewa kuma ba abin da suke da ita su ne. Amma insha Allah na san duk wanda ya ma wannan abin za su bashi, sai ku gwada sa a ku. Idan Allah ya taimake ka ka ci $1000, ai ka ware ko $50 ko $15 din nan ka ci, ai lafiya lau. ko $10 kai ko 0.5 ka samu, ai ka samu da data. To insha Allah cikin bidiyon mu ta yau zan nuna muku yadda ake abin cikin sauki ba tare da ka sha wata wahala ba. To amma dan Allah ka fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa. Abin da kake bukata ko shine verified Binance. In dai kana da Binance wanda take is verified, to insha Allah kai ma za ka iya participating a cikin wannan abin ka samu. Abin da za ka shine kawai dai ka je ka shiga cikin Binance application naka. Idan ka ya bude maka daga farko, za ka ga gunda aka sa mu, sai ka shiga. Yau guys, insha Allah ga yadda za ka yi abin nan. Za ka duba daga farko, za ka ga gunda aka samu gashi nan, sai ka shiga gurin da aka samu din nan. Idan ka shiga cikin mode nan ya bude maka, za ka ga wani guri gashi nan an ce maka sell on card, sai ka shiga. Idan ka shiga sell on card sai ka taba wannan one game din nan. Kana shiga za ka ja ƙasa, sai ka ja can ƙasa, za ka ga wani guri da aka sa challenge, sai ka shiga wajen challenge din wannan. Za ka ja na can ƙasa gashi nan, gashi na ƙasa KYC din, za ka ga challenge, sai ka shiga. Idan ka shiga challenge din za ka jira ya bude. Kana shiga ya bude maka, sai ka ja ƙasa, za ka ga wani guri na farko an sa make deposit of at least 1 BUSD, sai ka taba do it din nan. Idan ka danna automatically zai kai ka next inda za ka yi deposit din naira shine. Kuma zan gwada muku ma yadda ake deposit din, saboda ni ma yanzu haka zan yi deposit ne. Gashi nan sai kai sacin naira a wajen. Idan kai sacin NGN gashi nan, za ka ga naira ta fito. Yawwa, sai ka shiga bank transfer din nan. Idan baka yi adin account number ba, za su baka dama ka yi adin, za su baka dama ka sa account number da kuma email naka. Yawwa, bayan kai haka sai ka faɗi ko nawa kake so ka sa, amma minimum abin da ake sa 1000 ne. To amma suna charging naira 100, kaga sai dai ka yi charging 1100. In kai continue kuma za su nuna maka number merchant da kuma account number, sai ka je ka turo mai kamar yadda kake P2P da normal. To dole sai ka fito wannan procedure deposit din shine. Gashi nan idan ka danna continue za su baka, sai ka yi selecting, za su nuna maka merchant, sai ka duba ga wanne fi sauri da kuma yawan orders da kuma completion rate nashi, sai ka taba wanda zai turo maka da wuri in time. Gashi nan sai ka tsaya ka zaba ka gani wanda ya maka, sai ka duba verified wanda ka ganshi da tick verified merchant. Gashi nan sai ka danna send request din nan. Idan ka taba send request din nan, abin da za ka yi shine sai za su gwada maka account number merchant din. Yau kun gan shi gashi nan ga account number shi nan, sai ka kwafi account number, sai ka je can bank account naka, bank account din da ka sa wajen bank transfer din nan. In ka kwafe shi, sai ka je can cikin bank account ɗinka, sai ka turo mai 1100. In 2000 ce ma ka sa normal, sai ka turo mai 2000. Suna charge naira 100 shine. Gashi nan ni ma zan shiga bank account ɗina in tura mai. Gashi nan na shiga cikin bank account ɗina. Gashi nan zan yi sacin PamPay ne ya bani, ko ma wani banki ne dai baka, sai ka tura mai. Gashi nan yau kun ga gashi na dauki PamPay. Gashi nan sai in zo sai in yi pasting account number shi, daman na kwafo ta. Za ku ga sunan merchant din ya bayyana, sai ka wajen amount din, sai ka amount din da ka sa shi za ka sa. In 2000 ka sa, daga can 2000 za ka sa. Ni kuma 1100 ne sa. Gashi nan na sa. Yawwa, sai ka tabbatar da kai confirm sunan shi. Gashi nan ni ma na yi confirm. Idan ka yi confirm sai ka zo ka tura mai, ko ma da wani irin bank account ne kake amfani da shi. Idan ka tura mai kuma sai ka je can ka taba I have paid, shikenan.
da ka tura mai ya successful sai ka je ka taba I have paid din wannan sai ka jira shi na bai fi minti 2 zuwa 3 ba zai tura maka naira. Idan kun ga nan ya ce muku successful sai kuma step din ɗaya wanda zaka bi ka samu reward din da ake samu, wanda in Allah ya taimake ka zaka iya samun dala 10, dala 20, kai har dala 500 ma in Allah ta da rabanka zaka iya samun 0.5 wanda ai ko data ka saya na 0.5 kusan 350. Yau gashi nan zamu jira shi yanzu za ku gani, bari ku gani yanzu zai yi payment din, yanzu zai saki. Kun ga dai gashi nan duka bai fi ya dauki minti bai dauki minti 2 haka. Yanzu zai biya. Kun gani yawa gashi nan kun ga payment sai to shikenan ya turo mini. Yawa gashi nan shikenan ya turo mini sai ka yo back. Za ka iya skipping ɗin wannan wajen still ka ƙara dawowa daga farko wajen nan. Kun gane da yadda aka shiga? Kai kana iya cancelling wajen nan ma dai kawai. Idan kai cancelling ɗin shi sai ka dawo home. Gashi nan kawai dai yana ce maka payment successful ɗin kawai ka dawo home ga baki ɗaya. Idan ka dawo home naka za ka shiga cikin mo ɗin nan. Idan ka shiga mo za ka shi ka taɓa sell on card ɗin nan. In ka taɓa sell on card ɗin nan sai inda ka shiga dai da farko sai ka shiga cikin challenge ɗin wannan. Za su baka dama ka yi rolling abin nan. Sai ka ga kuma abin da Allah ya sa za ka samu. Za ka iya samun dala 5,000 ma. Za ka iya samun dala 50, dala 10, dala 3. Gashi nan mu bari mu ga gashi nan sai ka zo ka taɓa go ɗin nan. Daga ka taɓa go ɗin nan shikenan za ka jira su. Za ka ga abin da ka samu. Kun ga abin da muka samu gashi nan mun samu 0.5 USD to ba laifi dai. Tunda ai ko banza mun samu na data tunda ya fi kuɗin 1 gigabyte ma. 0.5 kusan 350 gashi nan. Shikenan da kai haka kuma kowa sai da ake claim kana iya dawowa home ka taɓa setting ka shiga reward center sai ka claim abinka. Sai ka yi redeeming. Gashi nan bari mu fito dai in gwada muku gashi nan daga farko saboda wasu ba san ma reward center din inda yake. Yawa kun ga gashi nan in ka dawo home naka na Binance sai ka taba can alamar profile din wannan za ka ga reward center sai ka shiga reward center din wannan. Idan ka shiga reward center za ka ga abin da ka samu. Idan 0.5 ne za ka gan shi daga farko ma. Idan dala 100 ce ka samu sai ka taba redeem. Kana taba redeem din wannan zai ce maka redeem successful. Shikenan za su tura maka a can kan main wallet naka. Idan P2P za ka yi, idan wani abokin ka ma wanda za ka iya turawa ya baka kuɗin nashi saboda in kuɗin naka ba su kai minimum P2P ba, idan Allah za ka samu wata dala 10 ko dala 500 kaga shikenan. Kun ga shi nan mai redeeming shikenan ya zo kan balance din mu. Wannan shine kada a manta a mana subscribing. Mun gode.